السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلاه. وياك إنا أمفاني دون الندامة ساكي جدد مرة بلالي كا ودن يوم وسأل بركة الله سبحانه وتعالى يكرم ماسو كما يكرم مامو يباسو أن الندامة تزوى وأن قريم يتارن البركة garin Madina birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan su zo su karatu su koma gida domin su amfanar da al'umma Allah hakika wannan ni'ima ce mai girman gaske wanda ba ta misaltuwa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gode masa akan wannan ni'ima mai girma da ya mana an ce zan yi magana akan muqarrarat na jami'a ko to duk da dai mallan ina ga ko an samu khal muqarrarat na jami'a zakani da Allah ina ga ba irina ya kamata a ci in yi magana akan su ba kasantuwar na dan yi nisa gaskiya da tsarin karatun jami'a abubuwa da yawa gaskiya yanzu da suke gudana a tsare-tsare na karatu a jami'a ba ni da tasawura akan su musamman akwai sababbin tsare-tsare da aka kawo a manhaj na karatu da sauransu wanda ni kuma alhakika gaskiya na dan yi nisa saboda yanayin tsarin karatun mu mun dan yi nisa da matakin jami'a an yi canje-canje da yawa to amma dai a takaicen takaitawa shi tsarin karatun jami'a tsari ne da yake rubutacce a kundin jami'a akwai matakai na karatu da ake bi daki-daki wanda duk dalibin da yazo jami'a dole sai ya bi su mataki-mataki har zuwa mataki na ƙarshe sannan idan ya gama jarabawa shi a wannan mataki na ƙarshen ya ci jarabawa to a lokacin ne ya cancanci a bashi shahada a bashi certificate cewa ya gama jami'a amma duk ɗalibin da ya gaza tsallake waɗannan matakan a da ni lokacin da nazo jami'a matakai guda 8 ne mustawayat guda 8 ake da su tun daga mustawal awwal zuwa mustawal thani kuma akwai tsari da ake da shi na a wahidat dirasiya kaman credit unit kenan kaman yadda ake kiran su mu a gida haka tsarin yake to amma daga baya yanzu an kawo tsari sabo da ake amfani da mustawayat guda 10 12 ne ma ko to kun ga ni wallahi na dauka 10 ne yau to 12 to ala kulli hal koma dai ya tsarin yake kusan na san dokokin dai basu ba za su canja ba kila dai tsarin ne zai abin nan zai zama tsarin lissafin ne kawai ya canja to daga cikin abin da yake da matukar muhimmanci ga ɗaliban jami'a akan abin da ya shafi waɗannan muqarrarat din shine ya san tsarin kulliyar da yake karatu an gane ko ya san courses da ake yi mawad da ake dauka a wannan kulliyar da yake karatu misali bari mu buga misali da kulliyar ni da nayi karatu a cikin ta kaman kulliyatul hadith in kana kulliyatul hadith tunda ka sunan hadith a ciki ma'ana ilimin hadisi shi aka fi ba muhimmanci a kulliyar kenan so dole ka san cewa a wannan kulliyar akwai wasu maddodi akwai wasu kwasa-kwasai waɗanda su ne a ƙashin bayan kunnan kulliyar misali a lokacin ni da ni kulliya na san akwai maddar hadithi wanda a lokacin ana karantar da littafin al-muharrar fil hadith na ibnu abdul hadi har yanzu shine ko to wannan madda ita ce ƙashin bayan kulliya saboda ita tana da credit unit guda 4 wahida guda 4 a sati awa hudu kenan take da shi a sati to wannan madda ta fi kowace madda karfi a tsarin kulliya bayan ita akwai mustarafil hadith shi ma yana da matukar muhimmanci shi ma ya kai kusan credit unit guda uku afwan a lokacin akwai irin su tadwin sunna irin su makanatu sunna duk dai wata madda da zaka ji sunna ko hadithi ko takhrij wanda zaka ji sunanta ma yana da alaka da kulliyar da kake kai tsaye to wannan course din yana da matukar muhimmanci ka mai da hankali akan shi sosai sama da sauran courses da zaka mai da hankali akai saboda waɗannan courses din waɗannan mawad din su suke hukunta irin mu'addal din da zaka samu irin GP din da zaka samu misali ɗalibin da yake kulliyatul hadith aka zo madda ta hadisi sai ya ci 70 kaga 70 ai pass mark ne ko ya tsallake ya ci jarabawa amma sai aka zo a Qur'ani sai ya ci 100
kaga mu a mizani misali ga dalibi wanda bai san dawar garin ba zai ce to ai qur'ani tunda shine uwa uba ko shine kundi gaba daya ai ya kamata a ce mutum da ya ci dari a qur'ani ya kamata a jinjina mai to a tsarin karatun jami'a ba haka yake ba tabbas qur'ani yana da nashi muhimmanci yana da nashi matsayin yawa amma a kulliyatul hadith an gane ko qur'ani ba shi bane ake kallo saboda ba qur'ani kazo ka karanta ba qur'ani credit unit kwaya daya yake da shi tal kawai in ka ci dari a qur'ani duk fasali amma a hadisi kana cin 70 to ka tashi aiki dan mu'addal dinka kasa zai ana zo aka buga lissafi zaka ga kai kasa so dan haka dole ka mai da hankali akan wannan maddar ta hadisi da sauran muwad da suke da alaka da kulliyarka in kana raba lokacin muraji'anka misali kashi 5 ne to su waɗannan kashi 10 ne misali to ya kamata a ce kashi 7 na lokacin ka masu ya kamata ka fi ba muhimmanci sauran ba wai ana cewa kanka ba su muhimmanci bane a'a su ma dole ka mai da hankali akan saboda in baka ci ba duk maddar da ka fada za ta haifar maka da matsala amma abin da nake cewa shine su waɗannan waɗanda su ne kashin bayan kulliyar da kake to su ne idan ka samu matsala a cikin su za su fi maka tasiri an gane ko misali a kulliyatul qur'an qira'at misali su a da ban sani ba ko yanzu ya canja kusan wahida 7 ma qira'at take da shi ko ba ka wani doctor 7 ne ko kulliya 5-6 yawa to a kulliya 5-6 ne karshe a in ya shiga sanar rabi'a yawa ka gani irin su mawad irin su misali ar-rasm wa dabt ko irin su adl ayi da sauran su in ka je kulliyatul shari'a kana da irin su fiqh irin su usul irin su al-qawa'id al-fiqhiyya to ire-iren waɗannan muwadin duka suna da muhimmanci yanzu in ka je kulliyatul da'awa misali akwai tauhidi akwai mal nazifi tafsir al-istishraq yawa at-tafsir wal-istishraq ire-iren ma'ana kaga duka dai muwadin da suke da alaka da kulliyar a lugha misali ka kai zaka ce nahwu ko da irin su sarf su adab wal balagha irin waɗannan muwadin to su ake kira muwad asasiya na kulliya ko muwaddin takhassus irin waɗannan su aka fi so ka mai da hankali sosai akan su saboda cin maki mai yawa a cikin su irin waɗannan mawadin kada ka saki in zaka iya ka kure musu wuta kada ka saki ka sauka daga 95 haka ake so kada ka saki ka sauka daga 95 a cikin su don ko 80 ka ci a irin waɗannan mawadin ba a daukan ka cikin masu kokarin aji gaskiya kana can baya dole ka rike musu wuta sosai ka samu ka ci irin 95 97 da 800 haka ake so dan ina tuna irin haka ya taba faruwa da ni lokacin da nazo ina mustawal awwal akwai wata madda da ake ce mata manhajul bahth a lokacin wahida daya take da shi kawai tana daga cikin mawadin ni da suka min dadi saboda malamin da yake koyarwa yana ya iya koyarwa Dr. Ghali na manta sunan shi Ghali Lukmani wani fulani wani something Abu Saif Abu Saif a kulliyatul da'awa yake wani dattijo haka dan yana yawan tsokanan yan Najeriya yakan ce wai yana karatu yakan ce wallahi wa tallahi wa billahi ala lughatin najirin to in dan Najeriya zai rinse sai ya ce wallahi tallahi billahi to lokacin wannan madan ta dan ja hankali na haka sai daga baya ake fadakar da ni aka ce to ai wannan algaba ta malam in ci dari a cikin ta bai komai ba to Allah ya sa ni lokacin ba a makara ba dai na fadaka da wuri na samu na abin nan so magana gaskiya dole ka mai da hankali akan irin waɗannan muwadin domin su suke hukunta yawa su suke hukunta mu'addal dinka irin waɗannan muwadin karanci ana bukatar ka mai da fadaka ci 95 ne zuwa sama amma in ka ci 70 shine pass mark amma ba zai maka tasiri sosai ba a mu'addal dinka so haka ake so ka rike wuta kuma waɗannan muwadin ba wai so ake a wannan semester in kai kokari akan su ba a semester ta gaba kuma kai sako-sako a'a su in kana so ka tsira da mutuncinka a jami'a tun daga mustawal awwal da ka fara to haka zaka kulla aure da su ba daga kafa har sai ka kai mustawa na ƙarshe a jami'a to haka ne zaka zauna lafiya amma ko a wani mustawa ɗaya ne ka samu matsala kai wasa da irin waɗannan muwadin makin ka ya sauka to zaka sha mamaki mu'addal dinka ana zuwa aka buga GP dinka ana zuwa aka buga lissafi za ka ga maki ya zaftare saboda su waɗannan muwadin su suke daga mu'addal din an gane wannan ko to wannan abin da ya shafi mu'addal kenan yana da matukar muhimmanci kowace kulliya kake kai kokari ka nemi ɗaliban waɗannan kulliyoyin wanda suka gabace ka su ƙara wayar maka da kai akai
sauran kulliyat irin kulliyat ilmiya gaskiya ban da masaniya akan muwadin su amma su ma akwai magabatan su ga irin su Malam Ibrahim nan da sauran su akwai irin su ina Abdul Samad engineer yanzu shi magister ma yake a handasa electrical engineering to ire-iren su sune suka san tsarin wadannan kulliyatin ya kamata ƴan uwa su neme su domin su ƙara masa haske sanin wannan yana da matukar muhimmanci ga dalibi sabo domin sanin shi zai taimaka maka wurin ka san dawar gari ka sanya ya kamata ka mu'amalanci jarabawa a'malis sana saboda ka samu kyakkyawan sakamako wanda wannan kyakkyawan sakamakon da zaka samu a jarabawa ko a mu'addal dinka GP dinka kenan shi yake hukunta mustakbal dinka a jami'a domin in aka zo misali in kana da burin ka dora da karatu bayan matakin jami'a ka shiga magister ko doctora nan gaba to wannan mu'addal din shine abu na farko da ake fara kallo musamman yanzu da competition yayi yawa da misali zaka samu a duf aqila wanda zasu nemi magister ba su mutun aqila a kismin da zaka shiga ba su mutun uku hudu ba amma yanzu da kuka zo da yawan nan mutun 80 to ka competition din ya ƙara yawa kenan ila kismi da yake samu ko in Najeriya da 10 da zasu shiga ko sama da haka ma to da haka kaga kenan competition din yana da girma sai ka ƙara zagidan tsi sosai kuma in dai ka sa kanka kuma ka nemi taimakon Allah zaka iya ba wani abu bane da zai gagara kamar yadda malamai suka bayani a wannan jami'ar daga cikin mizar su malamai ba sa mugunta in 100 ka ci za a baka 100 ana iya haduwa JP JP da wasu malamai masu tsauri masu matsawa wurin maki amma ko su ma din ba wai zaka ci bane su hana ka a'a sai dai kila za su baka wuta a jarabawa amma in kai ma ka ba jarabawa wuta shikenan sai a daidaita an gane ko yawa kamar yadda wani wata kasida da mai bada dariya da ake yadawa menene wani mai kasida nan da yake cewa in yasaluni su'alan la menene la a'rifuhu ujibuhu jawaba la ya'rifuhu to in kaje kai haka malami ka bashi jawaban la ya'rifuhu to zai ce shi ma la ya'rifuka an gano wannan ko so da ka ƴan uwa ai kokari a daji gaskiya duk matakin da kake gani an ce wani doctor Dr. Sani Rijiyar Lemo ko Dr. Bashir Ali Umar ko su Dr. Abubakar Bunnuku da suka gama PhD a jami'an nan kake gani ana alfahari da su a gida to Allah da kai ma in ka dage kai koyi da su kai dage irin yadda suka dage to kai ma in Allah da cikin taimakon Allah zaka iya kaiwa wannan matakin da za a yi alfahari da kai kuma a nemi taimakon Allah wannan shine abin da yafi komai muhimmanci kada ka rudu da wayanka ko dabararka ko kokarinka ba anan take ba idza lam yakun aun min Allah lil fata fa awwal ma yajni al ijtihad idan Allah bai taimaki bawa ba to farkon abin da zai cutar da shi shine kokarin shi da wayan da nashi akwai daliban da mun san su mun yi zamani da su a jami'a mutanen da masu kokari zakakurai masu himma amma sun hadu da jarabawa wasu ba su ma iya gama jami'an ba akwai wanda koran su akai to kaga wannan ba ka ce rashin kokari bane amma jarabawa ce irin ta rayuwa wani lokaci kuma wani kan rudu da wannan kokarin nashi ko dabarar tashi sai Allah ya bar shi da wannan kokarin nashi ko dabarar tashi karshe sai kaga al'amuran shi sun lalace shi yasa yana daga cikin addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi kullun da safi idan ya tashi yana cewa ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfata 'ayni kai kokari ka rike wannan addu'ar ta zama abun maimaitawanka a koda yaushe domin daga zaran Allah ya zari hannu a cikin lamarin ka tofa ba wani haske da zaka gani amma idan Allah ta'ala ya dafa maka koda kana da rauni sai kaga al'amura suna warwarewa akwai daliban da sun zo jami'an nan wasu daga ma'ahad suka fara a gida basu ma yi karatun arabiya ba mun san su wasu dufa an maɗe da su tare muka zo jami'a amma wallahi da first class suka gama jami'a anan suka koyi larabci amma saboda sun zama engaged sun mai da hankali kuma sun nemi taimakon Allah sun samu sakamako mai kyau so da haka kada ka ce wai ai kai kana da rauni kila ko a bangaren larabci ko kaza a'a ka zo koyo ne ayin ka bi duk wata hanya da zaka koya din Allah ta'ala zai taimake ka in dai ka kyautata niyya shine babban abin da ake so wannan abin da ya shafi muqarrarat na jami'a kenan baya ga wannan abin da zan rufe da shi a matsayin ka na dalibin ilimi ka sani cewa akwai laduba da ya kamata a ce ka siffanta da su a matsayin ka na dalibi saboda kai yanzu da ka zo wannan jami'a mai albarka ba ordinary dalibi bane kai
kai kuduwa ne abun koyi abun koyi ne ga al'umma za ku ga da yawa daga cikin ɗaliban da suka gama jami'an nan kowace kulliya mutun yayi a jami'an nan in ya koma gida za ku ga mutane suna sha'awar shi yana burge su ba koyo bane illa hasken Madina da albarkarta ana cewa jami'ar Madina mutun ya karatu za ku ga mutane suna haba-haba da shi suna so su saurare shi suna so su ji daga gare shi saboda me saboda albarkar Madina saboda albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna tsammanin cewa ya zo da hasken wahayi ya dosano daga hasken mishkatun nubuwa ko ba haka bane so da haka mutane suna kallon ka ne a matsayin kuduwa abun koyi dan haka ka iya takunka sawa'un anan kai kokari ka ka zama kyakkyawan wakili ga kasarka farko ta fuskar mu'amala da zakai da mutane abokanka na abokan karatunka abokan zamanka da za a hada ka da su a daki a wahda kai kokari ka nuna musu kyakkyawan misali na dan Najeriya mutumin kirki saboda me saboda za ku rabu wata ran zai zo ya koma kasar shi wani dan China ne wani dan Sri Lanka ne wani dan Indonesia wani dan kaza ne bai taba sanin ma kiyar sunan Najeriya ba wani akwai irin wadannan daliban zai ci maka bai taba jin Najeriya ba kaga daga kanka zai fara sanin Najeriya so bai kamata ka bada bad impression akan Najeriya ba ka bada sum'a sayi'a ba akan Najeriya ya kamata ka bada ka buga kyakkyawan misali akan Najeriya duk inda in ya koma kasar su bayan kun gama jami'a kun rabu in ana labarin Najeriya sai ci kai ai ɗan Najeriya mutanen kirki ne saboda na zo na da dalibi dan Najeriya a daki daya ya nuna min ina ga irin kyawawan halaye da kyakkyawar dabi'a da suke da suke da ita kuma alhamdulillah gaskiya ɗan Najeriya a jami'an nan suna da kyakkyawan sum'a suna da track record mai kyau magabatan mu da suka yi wannan jami'a Allah ya saka musu da alkhairi gaskiya sun tsare mutuncin kasan mu da inda aka ambace su zaka ji ana ambatan alkhairi ne ana yaban su ta fuskan kokari da karatu da kiyaye mutunci da tsarewa so da kuma muna fatan mu ma mu dora akan wannan tafarki da suka dora sannan banda wannan daga cikin laduba da ya kamata dalibi ya siffantu da su shine ta fuskar abin da ya shafi shiga da zaka yi ita ma ka sani cewa wannan kasar da kazo kasa ce ta musulunci dan haka in ka kalli mutane umuman galibin mutane yanzu mu a gida ka buru gida zaka ga kana tuna cewa in ka shiga cikin unguwa zaka riga ganin mutane kila da wata irin shiga wanda take bata dace ba da sauransu amma anan zai wahala kaga irin wannan saboda kasa ce ta musulunci dan haka to kai ma kai kokari ka kiyaye irin wannan sifar balif na'am yawa sannan su anan ma suna da doka da suke kiranta ta zaukul am yau akwai irin kayan da bai kamata a ce mutun ya sa ya yawo da su ba yanzu misali kaga mu a gida irin jallabiyan nan mai gajeren hannu kaga mutun zai iya sa ta waya shiga waya da yaje masallaci wani ma zai iya jin sallah da ita to amma su anan gaskiya IP ne su anan irin wannan jallabe mai gajeren hannu rigar bacci ce idan ka sa ta kafa ta kana yau a gari ana mutane za su rika ganin wannan misali ka sa ta ka tafi harami to gaskiya abu ne mara kyau yawa bal ma akwai tara akai in dan sanda ya tare ka zai iya cinka tara akan wannan so ya kamata a kiyaye an gane ko sannan ka kula ɗan Najeriya sun shahara da rike al'adar su shi yasa ga duk inda ka gamu za ka gamu da hulunan nan da jamfa da wando ko da wani lokaci har da malam ma babbar riga so wannan ba aibi bane anan saboda ta'addud na thaqafat ba wani abun kunya bane amma dai yana da kyau kai kokari ka rika fitowa da manzar mai kyau duk inda aka ganka a ganka tsaf-tsaf murattab yadda mutane za su yi sha'awarka yadda ma wani zai zo ya ce wannan hular taka a ina ake sai da ita ina sha'awar irin kayan ba daidai bane kana dalibi zaka je alhamdulillah daliban mu suna kokarin kula da tsafta da gayu to amma gaskiya wani lokaci ana samun akasi zaka ga wani ya tashi daga bacci ko brush bai yi ba kawai haka zai buga riga kawai tashi ya tafi aji irin wannan kuskure ne gaskiya bai dace ba yana da kyau mutum ya rika kula da dan akwai abokai da muka yi karatu zaka ji suna community suna cewa wasu ƴan Afrika abin da suke bai dace ba zaka ga mutum ya zo yana dan tsami haka da sauransu wani bai wanka ba ya zo aji ana yawan kofai amma ƴan Najeriya alhamdulillah gaskiya ba a cika irin wannan complaint din akan mu ba kawai tunatarwa ne nake yana da kyau irin wannan abubuwa ne da hankali wani lokaci bai cika kaiwa gare su ba to amma suna tasiri kai kokari ka zama dan gayu kamar yadda kake saboda me saboda in aka tashi kwatancin dan Najeriya a ce aya ko wani dan Najeriya dan gayu da muke karatu da shi ya iya wanka
shi wanka da tsafta ba ba aibi bane abu ne mai kyau addini da malama da ce wallahi ah tsoron Allah in ga Yusuf ga to ana mun isharar cewa dai lokaci ya ya kare abinda na fada na daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu da shi na kuskure Allah ya gafarta mu akwai sauran dama da yawa akwai ƴan uwa duk gasu nan da ake tare da su kai kokari karibaci wannan damar da kake da ita a jami'a ta wato Allah ya sa akwai dalibai waɗanda suka gabace ka duk abin da zaka yi kokari ka nemi shawaran su Hausa suna cewa da na gaba ake gane zurfin ruwa kuma akwai wata karin magana da ake cewa ma khaba man istasha wala nadima man istakhar ko duk abin da zaka yi kokari ka nemi shawara kuma kai kokari ka kulla alaka da mutane waɗanda suke na gari mutanen kirki bana tsammanin cewa a cikin dalibai a samu wani mutum wanda yake ba mutumin kirki ba to amma dai wani lokaci ana samu ba a rasa ko ina ba a rasa wanda shi dan zai fusga ko ba haka bane so daga cikin babban abin da yake da tasiri abin da zarfe da shikenan a rayuwar dalibi musamman sabon dalibi da yazo shine irin mutanen da ya kulla alaka da su farkon zuwan shi jami'a ma'ana a cikin abokan karatun shi da suka zo tare duk mutumin da kai nazari tun a farkon zuwan ku ka fahimci cewa mutum ne mai wasa da warki ba karatu bane a gaban shi to tun farko kama kanka kiyamar laili ka raba gari da shi wannan ba abokin tafiya bane an gane ko kai kokari ka zabi aboki wanda zai taimake ka akan abin da ka zo nema kakka hada abota da mutumin da kullun sai dai ya sace maka gwiwa ya nuna maka cewa ai kawai ka ji dadin ka kawai ai sharholiya abokan sharholiya irin waɗannan abokan ka guje su na san dalibai da ya sai waki ya za a ce mutun ya zo matakin jami'a ana mai maganar aboki ai ko ya mallaki hankalin shi tabbas haka ne to amma so da yawa shedan baya barin mutane an gane wannan ko kai kokari ka zabi abokai masu himma waɗanda za su rika karfa waɗanda in ka gansu ma kawai zaka ji sun kara maka moral sun kara maka himma da da abin nan da nishadi akan karatu kakka kulla aboki da mutumin da kullun ba shi da aiki sai hira kakka bari dakin ka ya zama nan ne can ba dandalin hira an gane wannan ko tun yanzu kuma ake wannan duk mutumin da tun yanzu a cikin ku ya bari dakin shi ya zama nan ne center to in bai sa abu ba koda daga baya shi ya canja yayin da dama to zai sha wahala da mutane saboda an saba nan ne abin nan nan ne dandali to kuma daga baya yake ce jama'a sai zama zai mai wahala amma in tun farko an san ka kana da tsari kana da timetable dinka kana da program dinka kullun lokacin ka a tsare yake to mutane ma ba za su zo su bata maka tsari ba amma tun farko mutane suka fahimci kai dan sharholiya ne to wani sai ya gama fakaratin shi sannan zai zo sharholiya dakin ka ya hana ka kai naka karatin an gane wannan ko dan haka a kiyaye ƴan uwa muna roƙo Allah ta'ala kamar yadda kuka zo lafiya da mu da ku Allah ta'ala ya sa mu gama lafiya kuma gida ana san barka ana murna iyayenmu da ƴan uwa suna farin ciki Allah ta'ala ya ba mu abin da muka zo nema kuma ya sa albarka a cikin karatun da zamu yi subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullah